minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana al'ummar jihar Sokoto, bisa ga abin da ya faru ranar Alhamis a kwalejin koyarwa ta malamai Shehu Shagari da ke cikin birnin Sokoto, da kuma abin da yake faruwa a halin yanzu daga safiyar yau Asabar zuwa yanzu a cikin birnin Sokoto, bisa ga dama da tsarin mulki ya bani a kashi na 176 ƙaramin kashi cikin baka na biyu, da kuma kashi na 1 da na 4 na dokar kawo zaman lafiya ta ƙasa, da kashi na 15 na inganta doka da zaman lafiya a cikin jihar Sokoto. Na ba da umarnin sa dokar ta ɓaci a cikin birnin Sokoto saboda ai ƙoƙarin kawo zaman lafiya da kwanci hankali bisa ga tarzomar da muka ga tana afkuwa a cikin wannan birni yanzu. Ina kira ga al'ummar jihar Sokoto da mu ba da haɗin kai na ganin cewa an samu zaman lafiya a cikin wannan yanayin da muka samu kanmu, kuma mu kasance waɗanda za su bi doka da oda don samun zaman lafiya.